a lokacin ya dauki kansa na ya daura mu ko wucewa ya zo ya mutu ya gani sai kaman ya kade ni ban sake haduwa da shi ba sai a wannan lokacin da ya dawo nayi nadama irin jahilan matan nan ne dake kai suke yadda su ciki ai ba kai ne aka fara ba ko kai ne aka fara kai na za kare ni ce mace ta farko da ni taba yin wannan abu ko kai kake min ƙarya kike baki sai ki rusa hujojin da nake da su a hannuna ba wallahi ka makar al'amin domin ku hujojin ka sun dade da dawa cikin hannu kai ka al'amin idan ana jin baure a bar tonan cikin sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta yaya al'amin zai kasance ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane umma ki haƙuri al'amin macuci ne azzalimi ne ashe kai dan iska ne baka da mutunci yanzu al'amin ashe haka da mun kake a lokacin da ya dawo gida Najeriya sai ya tarar da baya ta haihu juma su iya magana ni burina a ce kin fi kowace mace jin daɗi da kwanciyar hankali jin daɗi da kwanciyar hankali na suna cikin kyautata maka da biyayya a gare ka mijina likitan da kike zuwa wajensa yake warware miki duk wadansu matsalolin ki yanzu ne farko kike nayi nadama to dama a dauri kashi ko a bata igiya to shin me zai biyo baya haƙi raddi rabuwa ko yafiya nayi nadama kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ta al'amin fa kika ce me ya hada ki da shi bayan yanzu kin ya aure kanki ake jiwa ma baka ciya fada a rijiya ya kamata ce waɗannan abubuwa a cikin irin zubar da ciki ko wace gure nayi nadama daga kamfanin ya Hubs Worldwide Enterprise wannan matsalar ba mai dorewa ba ce abinda nake so in nuna miki shine komai ya bayyana al'amin shine salaki wannan al'amari dama akwai wata rana da za ta zo dan uwa ya guji dan uwansa babu shakka wani abu yana faɗa min cewa akwai wani boyayyen al'amari tsakaninki da al'amin dan uwana what nayi nadama nayi nadama labari da tsarawa Shafi'u Daudagiwa jagoran shiri Sani Abdu Isa Giginyo daukar nauyi Hafsa Aliyu Jahun na cuce ka mijina na zalunce ka ba ni bace irin matan da kake tunanin samu a rayuwarka ba ni bace na cancanci mutumin kirki mai amana da karanci irin ka nayi nadama shiryawa Naziru Danhajiya director a lokacin da saka